ko dolo ko sauna ko maloho. A'a, wanda bai iya yin abin da ya dace a lokacin da ya dace ta yadda ya dace ba. Wa ma aktharahumul yau, a cikin zamaninmu a yanzu ko sun yawaita waɗanda ba sa yin abin da ya dace, ko kuma suna yin abin da ya dace amma ba ta yadda ya dace ba, ko kuma suna yin abin da ya dace ta yadda ya dace amma ba lokacin da ya dace ba. Idan aka samu waɗannan matakai, mutum ya san me ya dace, ya yi shi a lokacin da ya dace ta hanyar da ya dace, sai shi ya amfana, wani ma ya amfana. Idan aka rasa haka, sai ya zama kowa ya yi asara, ɗakwance uwa kwance. Gyara a musulunci haƙƙi ne da Allah ya ɗora wa mutane su yi da kansu. Allah baya gyara al'amari idan mutane sun ɓata, sai dai ya ce ku da kuka ɓata ku gyara. Shi yasa dole mu yi wa kanmu nasiha akan yaya za mu gyara don mun ɓata. Allah ya ce asalin duniyar nan a gyare ba mu ita. Shi yasa ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kar ku ɓata duniya bayan an gyara ta. Lokacin da ɗan adam ya fara taka duniya, ya same ta ne a matsayin tsabtatacciyar ƙasa. Idan ka ga pollution a bayan ƙasa, ɗan adam ne ya kawo. Allah ya halicci ƙasa ba mutumin banza a ciki ko guda ɗaya. Idan ka ga mutumin banza, ɗan adam ne ya shigo da kansa ko ya haifi ɗan banza. Amma Allah bai ajiye ɗan banza a bayan ƙasa ba lokacin da ya bada amanar ta wa ɗan adam. Sannan dukkan abin da ka gan shi ba daidai ba, to ɗan adam ne ya canza shi daga daidai. Shi yasa Allah ya ce ba'da islahiha, bayan an gyara ta. Wannan gyaran sawa'un Allah ne yayi, wanda shine default ɗin halittar duniya, ko kuma wani ɗan adam ne yayi kokari ya gyara bayan wani ya ɓata, to kai karka ɓata bayan an gyara. Sannan Allah ya ɗauki nauyin nuna wa mutane hanyar da za su gyara idan sun ɓata ba tare da sun biya ko sisi ba. Allah ya rika turo annabawa, rusulan mubashirin wa munzirin, manzanni waɗanda suke albishir ga waɗanda suka gyara, suna gargaɗi akan masu ɓatawa, saboda kar a ɓata bayan an gyara, kuma wanda ya samu a gyare ya ƙara gyarawa. Li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, saboda kar mutane su samu bakin da za su ce wa Allah, wannan abin da aka yi mummuna ba laifinmu ba ne, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kar sai kun je wurin Allah ku ce mu da ba mu san haka ba, mun rafkana. A'a, Allah bai bar mutane a rafkane ba, ya rika turo annabawa ɗaya bayan ɗaya. Kuma tun daga lokacin da Allah ya ba wa bil adama amanar wannan duniya, ya ba su amanar ta ne akan kar su yarda duniyar nagartarta ta kubuce daga hannunsu. Allah ya sani mala'iku nagartattu ne, amma bai ba su amanar wannan duniya ba, sai ya ba mu. Saboda tun lokacin da Allah ya bijiro da amanar duniya zai ba da ita, ɗan adam ya ce ya ji ya gani shi a bashi zai iya. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Hakika mun bijiro da amana zuwa ga sama da ƙasa da duwatsu, sai suka ce ba za su karɓa ba saboda sun ji tsoro. Ɗan adam ya ce ya ji ya gani a bashi zai rike. Innahu kana zaluman jahula, saboda ɗan adam mai zalunci ne kuma mai aikin jahilci. Ko ya sani zai yi aiki kamar bai sani ba, idan bai sani ba kuma zai nuna kamar ya sani, sai ya aikata aiki akan jahilci. Da haka ne aka ɓata duniya. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sa wa ƙasa khalifa wanda zai jagoranci al'amura. Mala'iku suka ce, fa a ta ja'alu fiha man yufsidu fiha,
kai ka ce sun fi sanin ɗan adam tun kafin ɗan adam ɗin ya zama ɗan adam, tun ana adam ɗin ba a zama ɗansa ba. Suka ce ka sa wa ƙasa wanda zai zo ya ɓata ƙasa, man yufsidu fiha, ya yi ɓarna. Ɓarna shi ne diddul islah. Za ka kawo wanda zai kawo corruption a bayan ƙasa, ga ƙasa ka ajiye ta komi daidai, komi ka shimfiɗa a kan adalci, kuma ka kawo wanda zai zo ya ɓata ƙasa. Sai Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na sa abin da ba ku sani ba. Dan adam zai ɓata, in ya ɓata kuma shi zai gyara da kansa. To shine Allah maɗaukakin sarki ya ce ta hanyar ta bakin annabi Salih alaihi salam, ya ce ya ku mutane na ku sani huwa an sha'akum minal ardi wasta'marakum fiha. Allah shi ya kirkiro halittar ku daga ƙasa, shi yasa sai ya baku ƙasan ku riƙe. Mala'iku ba da ƙasa aka halicce su ba, khuliqatil mala'ikatu min nur, an halicce su da haske ne, don haka ba za a ba su duniya ba. Dan adam huwa an sha'akum minal ard, shi yasa Allah ce wala tufsidu fil ard, shi yasa Allah ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sai Allah ya ba mu ƙasa, ku riƙe kayan ku taku ce, idan kun ɓata ma minha khalaqnakum, da ƙasa muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, cikin ta zamu maida ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga cikin ta zamu fitar da ku wani lokacin na daban. Don haka ƙasa ita ce taku, kar ku ɓata ta. Dukkan annabawa harshen su ɗaya ne akan wannan. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard, ya kai annabi Dawud mun sanya ka domin ka zama khalifa a bayan ƙasa. Fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Don haka kai hukunci a cikin mutane da adalci, kar ka bi son rai, saboda zai batar da kai daga tafarkin Allah. Innal ladhina yudilluna an sabilillah lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. To Allah madaukakin sarki ya sa annabawa suka rike wannan aiki. Allah ya ɗora wa annabawa amanar dukkan waɗannan abubuwa guda uku: nagartar addini, nagarta ta mulki da siyasa da gudanar da mutane, da kuma nagarta ta iya juya tattalin arziki. Shi yasa Allah ya sa annabawa idan suka zo sai su zama su ne shugabannin mutane na addini, kuma su ne shugaban mutane na mulki da siyasa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa kanat banu isra'ila tasusuhumul anbiya. Banu isra'ila Allah ya sa annabawansu su zama musu su ne masu jagorancinsu a harkar siyasa. Tasusuhum bi ma'ana waɗanda suke siyasa a tsakaninsu. Shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya tayar da shi a matsayin albarka da rahama ga wannan al'umma, sai Allah ya bashi mabuɗai na kiwon mutane a dukkan ɓangarori. Ɓangaren addini shine babban liman, ɓangaren shugabanci shine jagora gaba ɗaya, haka kuma ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki da dukiya ta al'umma duka Allah ya bashi amana. Don haka wannan duka matashiya ce da za ta nuna mana cewa dukkan musulmi Allah maɗaukakin sarki ya gama ajiye masa komi akan tsarin gyara a bayan ƙasa. Wannan tsari na gyara a bayan ƙasa yana nan akan sunnar annabawa. A nan ƙasar tamu da koma wata ƙasa ce, babu wata ƙasa da ta fita daga da'irar mulkin Allah, babu wata ƙasa kuma da ta gagari tsarin Allah wajen samun a gyara ta. Sakin tsarin Allah shi yasa ƙasa ta ɓaci, kuma idan aka dawo kan tsarin Allah shi zai sa a gyara ƙasa. Allah maɗaukakin sarki ya sa a cikin kowace al'umma akwai waɗansu mutane da suke zama daban, wanda za su iya kawo gyara ko da an ɓata, za su iya kawo canji bayan abubuwa sun wargaje, za su iya dawowa da mutane hope
za su iya dawowa da mutane wato kyakkyawan tsammani akan rayuwar duniya ta musu kyau da kuma lahirarsu su samu rabo. Amma idan aka rasa irin waɗannan mutanen a matakansu, to gyara ba za ta taɓa iya yiwuwa ba. Wannan gyara shine abinda Al-Qur'ani ya kira shi da al-islah, wanda yake aikin gyaran shine al-muslih. Ƙasa Allah maɗaukakin sarki ya sa ɗan adam shi zai rayu a cikinta, don haka sai ya ɗora amanar idan ƙasa ta ɓaci ɗan adam ya gyara ta. Gyara kuma a cikin al'amura ya haɗa da gyara akan kyautata mutane akan tsarin alaƙarsu da Allah, kyautata mutane akan gyaran addini, kamar yadda ake iya a ɓata ruwa ya zama polluted water, a ɓata iska ta zama polluted air, haka kuma ana iya ɓata addini. Ɓata addini shine shigo da baƙon abin da babu a cikin addini. Ɓata addini shine hana damar yin addini yadda Allah yake so. Ɓata addini shine barin gyara ta hanyar al'amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar. Ɓata addini shine ana ganin mutum yana yin ba daidai ba, amma ba za a hana shi ba, sai a ce kowa ya yi ta kansa. Wannan duka su ne abubuwan da suke ɓata addini. Amma matukar an tsaya wajen yin addini daidai gwargwado, da haɓaka bincike da karatu da ilimi akan addini, da karantar da shi, da ƙoƙarin gyara wa waɗanda suka ɓata, shikenan an gyara addini tun kafin kowa ya karɓi saƙon. Wato gyaran yana tabbata idan ana gyarawa tun kafin ya gyaru, domin asalin gyaruwar al'umma wannan yana hannun Allah ne. Amma abin da Allah ya ɗora wa mutane shine su yi yunƙuri da hankoro wajen kawo gyaran. Duk abin da Allah yake toro annabawa da shi shine su yi ƙoƙarin gyara ta hanyar gaya wa mutane ya ake gyara, amma ba za su iya gyara zukata ba, ba za su iya gyara ayyuka ba, wannan na Allah ne. Sai dai su gaya wa mutane menene daidai, su kuma mutane zama suna da zuciya ta karɓa, to sai ka ga gyara ta fara samuwa. Ba taɓa yin wani annabi da ya yi succeeding a kan ɗan adam 100% ba, ba a taɓa yin haka ba. Kowane annabi yana da ƙalubale, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwa. Kowane annabi yana da 'yan adawa, yana faɗa suna faɗa, yana ƙoƙarin gyara suna ɓatawa. To amma Allah bai hana su cin nasara ba, saboda matukar an samu galibi su ne waɗanda suka gyara, ko galibi su ne waɗanda suke da manufar gyaran, to shikenan an samu nasara. Allah maɗaukakin sarki ya sani a cikin mutane kowa yana da inda a baki ne zai ce zai gyara, inda a zaƙin baki ne barna ba wanda yake so a ce ya ɓata, kuma duk wanda aka jingina masa mas'uliya ta cewa shi ya ɓata zai rinka tura wani ne yana ce wane ne ya ɓata ba mu ba. Shi yasa Allah ya ce ɗabi'a ta ɗan adam shine ya ɓata. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Ana kokarin gyara maka an ce kar ka ɓata, shi kuma sai ce ai mu gyara muke yi. To wannan baya taɓa son gyara. Hali kenan na munafukai da Allah ya faɗa alqur'ani. Amma matukar in an ce maka nan ba daidai bane, kana cewa to ina daidai din, sai ku haɗu tare ku kokarin gyarawa, to tun kafin ku gyara Allah zai ɗauke ku a matsayin gyararru, shi zai cika ta gyaran. Haka wannan nasiha ba ta nufin wai ba za mu ci nasara ba har sai ran da komi da komi ya zama daidai. Wannan kan ba za ka gani a rayuwarka ba, don wani ma a bayanka bai ga haka ba. Amma lokacin da za a ce mun kai matsayin daula da ta zama gyararriya, shine lokacin da duk wani da Allah ya ɗora masa responsibility yana ji ya ɗauki responsibility,
duk wanda ya ji yayi laifi ya yarda yayi laifi kuma yana da niyyar ya gyara, shikenan tun kafin ka gyara wannan sauran gyaran kuma Allah yake gyarawa. Mu sani cewa ana samun gyara daga farko daga mutum ne shi kansa. Duk mutumin da Allah ya ɗora masa amanar ya gyara, to kar ya ɗauka cewa gyara yana farawa ne daga wanda aka bashi amana ya gyara shi. Tun daga ƙasa a aji, kafin a zaɓi monita ya kula da yaran aji 25 ko 50, ai sai an ga alamar kamar ya fi su nagarta kafin shi a bashi ya gyara su. Haka in za a naɗa head boy a makaranta, haka in za a naɗa shugaba a makaranta, haka in za a naɗa shugaba a hukuma, haka duk matakai na rayuwar ɗan adam har zuwa ƙololuwa. Ya kamata mutum ya tuna, shin mutanen da yake so su gyara, shin shi ya gyara kafin su? Wannan shine tsari na addinin musulunci. Duk mutumin da zai ce a gyara, shi ya fara gyara kansa. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana wannan akan harshen annabawa, dukkansu irin tsarin wa'azinsu kenan. Annabi Shu'aibu alaihi salam ya yi wa'azi ga mutanensa, iyaka wa'azi, ya musu huɗuba, mafi kyan huɗuba, amma suke ce da shi, kai yanzu sallar da kake yi da nagartar da kake yi ita ta sa kake ji cewa kai kafi mu kuma mu bar abin da muke mu bi naka? Sai ya ce da su, ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasana wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islah ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alaihi tawakkalt wa ilaihi unib. Yace, ya ku mutane na, ku dubi tsakanina da ku mana. Yanzu da kuke mun gori akan ba za ku bi ni ba, yanzu koda ina kan wata hanya ta nagarta da arziki daga Ubangiji, ba za ku bi ni ba? Duk abin da nake kokari ba ina neman wa kaina credit bane. In uridu illa al-islah mastata'tu. Kokari nake in kawo gyara, abin da zan iya, ba komi zan iya ba, wanda zan iya shi nake yi. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Duk abin da nake ce ku yi, ba zan koma gefe ba in jira kuna yi ba, tare da ni za a fara. Duk abin da na hana ku, ni nake fara hannuwa da barin abin da na hane ku. Don haka ba ina umartar ku ne, ni kuma ina kaucewa umarnin ba. Wannan shine abin da Allah ya hana banu Isra'ila akai, atamuruna an-nasa bil birr wa tansawna anfusakum. Kwa cewa wani yayi mai kyau, kai kuma ka manta da kanka. Don haka farkon gyara yana farawa daga gyaran kai ne. Kuma dukkan mun nan bil adama da Allah ya bamu hankali, duk wanda yake yin mai kyau ya sani, kuma duk wanda yake yin mai muni ya sani. Kuma inda za mu ce mu yi wa kanmu hisabi, kowa ya gyara iya nasa, wallahi za mu gyaru, ba mu bukatar wani ya gyara wa wani. Yanzu babban abin da ƙalubalen da yake kanmu a cikin al'ummomin musulmi shine ya za mu yi mu zama nagartattun musulmi irin mutanen baya. Ba ma bukatar sai mun yi gwagwarmaya irin ta mutanen baya, in dai da za mu zama irin mutanen bayan. Mutanen baya galibi ba su iya kafa daula ba sai da suka yi yaƙi. Wallahi yanzu ba ma bukatar yaƙi kafin mu kafa daula. Mutanen baya sai da suka yi aiki tukuru na wahala domin arziki ya zo. Ba ma bukatar sai mun yi aiki mai yawa kafin arziki ya zo. Arzikinmu yana ƙarƙashin ƙasarmu muna takawa. Mutanen baya sai da suka yi ta ƙoƙarin auratayya da tara jama'a saboda a yi yawa. Ba mu bukatar sai mun tara mutane, adadinmu ya ishe mu. Dukkan abin da ɗan adam ke bukata saboda ya ci daɗin moriyar duniyar nan, Allah ya riga ya bamu. Menene ya rage daga gare mu kawai shine a ɗaiɗaikunmu mu gyara. Wani bawan Allah yake cewa, yanzu yadda muke zaune a cikin wannan masallacin, sai a ɗauke wuta, la qaddar Allah,
ko ana cikin hall ana taro sai a ɗauke wuta, sai wurin ya yi dilim a yi duhu a ɗauke. Kowa yana jira sai an kunna wannan fitilar ta kowa da kowa. Ana jira sai ba a kawo ba, sai na ciro wayata sai na kunna tocilanta. Za ta haska mun gabana? Amma ta ishe mu? Ba ta ishe mu ba. Malam ma sai kunna tasa, kai ma sai ka kunna taka, sai kowa ya kunna tasa. Tocilanka za ta haska ina ne? Gabanka kadai. Idan kowa ya kunna tasa ya ɗaga ta sama, zai zama mene? Ko ina yayi haske. Ashe bukatar ita ce idan a ɗaiɗaikunku kuka gyara, shikenan ƙasa ta gyaru. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, yana gaya wa ɗalibansa cewa akwai ni diktam wata magana ta Hassanul Banna, ya ce wadda yake gaya wa ɗalibansa, ya ce ina ma da an yi aiki da ita da an ga kyakkyawar natija, domin ita ce ta dace da koyarwar Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kalma ita ce cewa aqimu dawlatal islami fi qulubikum tukam lakum fi ardikum. Ka kafa gwamnatin musulunci a zuciyarka, Allah kuma zai kafa maka a ƙasarka. Da yace ka kafa ba yana nufi kai kadai ba, da kai da ni kaina. Kowa ya kafa daular musulunci a zuciyarsa, shikenan Allah zai kafa muku daular musulunci. Ba a taɓa samu a tarihi an kafa daular musulunci saboda tsananin gwagwarmaya mu ce za mu yaƙi da ƙarfi mu ɗauki bakin bindiga ba tare da an yi gyara, an gyara zukatan mutane, kuma ka ce za a samu an kafa daular musulunci ba za ta taɓa yin nagarta ba. Saboda in ka kafa gwamnatin, akwai gwamnatin amma ba mutanen da za a shugabanta da suka dace da irin tsarin musuluncin, shugaban ne kadai zai ta hankoro har ya gama, ba wanda zai masa biyayya, kuma ba za a yi musuluncin ba. Saboda ita gwamnati, ai ba waɗannan individuals inda suke kan madafan gwamnati su ne gwamnati ba, ku mutanen ku ne gwamnati. Idan ku mutane kuka fi nagarta sama da shugabanninku, wallahi za a samu canji. Amma idan shugabanninku suka fi ku nagarta, ku ba ku da nagarta, wallahi ba za a iya samun canji ba. Saboda da shugabanni da mabiya suwaye suka fi rinjaye. Asalin gwamnati ana yin ta don shugabanni ne ko don mutane? Don mutane, government of the people, ta mutane ce. Shi yasa idan dukkanmu da za mu ci gaba da ƙoƙarin bin tsarin addini, in kiyaye haƙƙin Allah, in kiyaye haƙƙin iyalaina, in kiyaye haƙƙin makota, in kiyaye haƙƙin ma'aikata a ƙarƙashina, in kiyaye haƙƙin shugabanni, in kiyaye haƙƙin kowane ɗan adam, in kiyaye haƙƙin sauran halittu, kai ma kai haka, kai ma kai haka, kai ma kai haka. Idan aka zo kafa gwamnati a gobe, ai daga cikinmu Allah zai zaɓa. Allah bai taɓa aiko wa mutane da shugaba daga sama ba. Don haka wanda za a ɗauka daga cikin kunnan ɗaya daga cikin irinka ne, don haka abin da kuke so shi zai yi. Ku kuma kuna son addini, sai ya addini. Amma idan aka same shi shi kaɗai ne mai nagartar zuciya da son addini, sai zama shugaba, sai ya ce dole a yi, ba a yin gwamnati da dole. Wannan shine babban kuskure na waɗansu masu tunani a wannan zamanin, wanda suke tunanin cewa yin ƙarfin tuwo da jihadi zai sa a kifar da gwamnati kuma a kafa addinin musulunci ta hanyar revolution. Ba taɓa yin kafa addinin musulunci ta hanyar revolution irin wannan ba. Political revolution ba ya taɓa kawo addinin musulunci, amma zai iya kawo canji na political change, amma ba zai taɓa kawo wato canji da zai kawo gyaran mutane spiritual ba. Mu kuma musulmi ne, dole sai an gyara spirit kafin ake gyara tempo. Duk yadda za ka yi ƙoƙari ka gyara wato rayuwa, baka gyara addini ba a wurin musulmi, ka yi aikin banza ne. Don haka mu sani ya ‘yan uwana, harkar gyara da za mu yi wa ƙasa, dole sai mun fara ta daga ƙasa. Gaba ta biyu ta wannan zance shine
su wane ne suke da amanar gyaran ƙasa da ƙasa. Waɗanda suke da amanar gyaran ƙasa da ƙasa mutum uku ne. Mutum na farko shugaba, mutum na biyu malami, mutum na uku mabiyi. Idan na ce shugaba ba mutum ɗaya nake faɗa ba, duk wanda Allah ya bashi abin da zai tambaye shi akan wani shugaba ne. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As, yace kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannen ku shugaba ne kuma kowa za a tambaye shi akan shugabancinsa. Sai bada misali, yace shugaba mai mulkin siyasa shugaba ne, ba shi kadai ne shugaba ba. Mai gida ma a gidansa shugaba ne, ba shi kadai ne shugaba ba. Wanda aka ba shi jiran shago ma shugaba ne, ba shi kadai ne shugaba ba. Yace matar gida ma shugaba ce. Ashe ba wanda zai cire wa kansa rigar responsibility na shugabanci. Don haka shugaba shine mutum na farko. Sai dai shi shugabanci tsari ne da yake cycle. A cikin gidanka kana shugaba, in aka fito waje kuma kai talaka ne. A cikin gwamnatinka kana shugaba, ta yi aka dawo gida kuma kai talaka ne saboda babanka yana da. Za ka yi umarni ƙasa su bi babanka kuma zai hana ka kai kuma ka bari. Sannan a ce dukansu kuma in sun haɗa, in suka shigo masallaci kuma akwai shugaba wanda sai ya yi ruku'u da sujada kafin su yi. Zai tashi ya ce ku yi kar ku yi da sunan addini, dole shi ma su masa biyayya. Ashe kowane mutum shugaba ne kuma kowa ma talaka ne. Don haka mutum na farko shine shugaba. A lokacin da na ce shugaba, kar ka tuna da wani, ka tuna da kanka, saboda wannan hadisi ya nuna kai ma shugaba ne. Don haka ka fara gyara a inda shugabancinka yake. Ina ne yake kai kafi ni sani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna maza da mata kowa yana da nasa shugabancin, ciki har da matar gida. Wal mar'a ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladihi wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace shugaba ce idan mijinta ya fita, ai ya bar mata amanar gidan ne. Sannan kuma da 'ya'yan gidan, sawa'un 'ya'yan da ta haifa ko 'ya'yan kishiya, duk sai Allah ya tambaye ta wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Idan ita za a kira ta a tambaye ta, karka taba tsammani wanda su kuma suka fita tare da mutum biyu ko uku sai aka ce wane ne shugaba, ka ce shi ba za a tambaye shi ba. Karka yi tsammani don kun yi kungiya ta mutum 10 an ce wane ne shugaba, ka ce ba za a tambaye shi ba. Kowa a iya nasa inda Allah ya bashi amanar shugabancin ya sauke nasa. Mutum na biyu da amanar gyara take kansa, sawa'un gyaran ƙasa ko na ƙasa, shine malami. Da malami da shugaba na siyasa wajen mulki, waɗannan dukansu Allah ya kira su da ulul amr. Su ne masu jagorantan al'amura. Malami zai jagoranci al'amura na addini, shugaba na mulki zai jagoranci al'amura na duniya. Za su haɗa kai a lokaci ɗaya, malamin ya taya shugaba al'amuran duniya, shugaba ya taya malami al'amuran addini. Shi ne sai zama an gina ruhi da gangan jiki. A yayin da malami da shugaba suke jagorancinsu, sai Allah ya ce wa duk waɗanda suke ƙarƙashinsu su musu biyayya. Wannan shi ne ma'anar ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum. Ya waɗanda suka yi imani ku yi biyayya ga Allah, ku yi ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'annan kuma ku yi biyayya ga masu riƙe da madafun iko daga cikinku. Masu riƙe da madafun iko na addini dole ku musu biyayya. Idan baka yi biyayya wa liman ba, baka da sallah. Idan baka yi biyayya wa ladan ba,
baka da azumi. In ka ce ladan yana kiran sallah ka yi biris da shi ka sha ruwa ka san baka da azumi. Haka akwai tsari da shugabanci a addini. Idan baka yi biyayya wa shugaba da zai ce an ga watan azumi a fara azumi ba, baka da azumi. In ka ce ba ruwana da nasa sai ran da na ga dama in fara, to za a yi faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu ba tare da kai ba. Idan ka ce ba ruwanka da shugaba za ka yi addini yadda kake so, to gobe sai ka je ka yi arfarka ka dawo, don dole sai an samu shugaban da zai ce an tsaya ɗaya ga watan Zulhijja, a yi kidaya a ce yau ne 9 ga watan Zulhijja, ai wani ne ya zama shugaba kafin ya faɗa. In ka ce ba shugabanci a musulunci to ba za a yi hawan arfa ba, kowa zai yi kirgen kwanan watansa ne yadda ya ga dama. Wannan shi yake nuna al'amarin addini baya taɓa tafiya sai da shugabanci. To haka kuma al'amarin duniya, shi yasa Allah ya bambanta mu da dabbobi. Idan ko muka yi rayuwar da ba shugabanci da tsari a cikinta, ba ma da bambanci da dabbobi, sai bambancin mugunta, muna danne su, muna yankawa, muna ci ba tare da mun cancanta ba. Saboda da su ne aka ba su suke shugabanci irin nasu, to kaga su sai su hadda mu, da sai su yanka musu cinye. Amma da yake an ba mu tsarin da za mu yi shugabanci, sai aka ce su ba sa da shi yasa za mu yanka su mu cinye. Amma matukar muka ajiye wannan, ba ma da bambanci da na dabbobi. Shi ne zama a cikin tsari na gwamnati, dole a yi wa gwamnati biyayya. Dole idan gwamnati ta kawo policy wanda manufarsa saboda tsari ne na jama'a, saba'un ka fahimta ko baka fahimta ba, ka gane ko baka gane ba, don a zauna lafiya, ka yarda ko baka yarda ba, dole ka yi biyayya. Yau idan kana tafiya a hanya sai ka zo traffic ya tsaya ka, ya tsaye da kai, me yasa ba za ka ce ai ni na fi gaskiya ba, tunda wannan da kaga yazo zai wuce nan na riga shi fitowa a gida, kuma ni wurin aiki na ya fi kusa da nasa, ga wurin aiki na nan da nan, me yasa ba za ka wuce abunka ba? Dole ka bi tsari, sawa'un kai ne da gaskiya ko ba kai ne da gaskiya ba, idan traffic ya tsare ka dole ka tsaya. Wannan shine abin da Allah ya nuna mana akan tsari na rayuwar ɗan adam, akan biyayya ga shugabanci, na shugabanni akan mulki da kuma shugabanni akan addini. Sannan sai sauran mutane gama gari, shine al'amma. Al'amma su ne gama gari, wanda wannan gama garin kowa ma da yake shugaba yana iya zama gama gari a wani wurin. Shi yasa kowa ma ya ɗauka shi ma gama gari ne. Domin ko da mutum a ce shine number 1 citizen a ƙasa, shine shugaba, in ya je masallaci kuma ba shine number 1 ba, ai akwai ne a gabansa. Sannan ta yiwu a komi idan ya zo yana yankewa yadda ya ga dama ne, sai abin da ya ce kafin a yi. Amma ta yiwu idan ya dawo gidansa a gaban matarsa akan ƴarsa da aka haifa, Allah ya ce kar ya zama shugaba shi kadai. Allah ya ce wa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawur, sai an samu miji da mata duka sun yarda kafin a yaye yaro ko kafin a yaye jaririya, sai ya sauko daga matsayinsa ya zama daidai da matarsa kafin a gane wannan ta kai lokacin da za a yaye ko ba ta kai ba. Idan shi kawai ya yi la'akari da yarinyar ta yi kulkul ya ce a yaye ta, uwar kuma ta san bai cancanta a yaye ta ba domin ita take ba da maman, wannan yarinyar ba dole ya zama akan maslahar ta yake ba da umarni ba. Shi yasa Allah ya ce ya sauko. Don duk inda ka kai kululuwa a wani wuri, wannan rayuwar cycle ce. Akwai inda kuma Allah zai sauko da kai ka zama daidai da wani, akwai inda Allah zai sauko da kai kai ƙasa da wani. Shi yasa aka tambayi wannan matar da take shugabancin ƙasar Tanzania a yanzu, aka ce ke musulma ce kuma mijinki yana da mata 3, kuma ga cike ce shugaban ƙasa, ya kike yin abun? Ta ce abun mai sauƙi ne. Ta ce mutum miliyan 80 ɗin nan suna ƙarƙashi na, ni kuma ina ƙarƙashin mijina. Haka tsarin rayuwar kenan. Duk yadda ka kai ƙololuwa akwai kuma wani da yake sama da kai, to sai kowa ya kiyaye nasa yadda zai kiyaye haƙƙin na sama, ballantana haƙƙin na ƙasa waɗanda su suka fi yawa.
Wannan mas'uliya Allah ya ɗora mana gaba ɗayanmu, wajibi ne mu sauke wannan domin saboda ya zama an samu gyara na sama da kuma gyara na ƙasa. Allah maɗaukakin sarki ya ce da mu, wala taj'alu Allah 'urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Anan ne zamu mai da hankali akan tsarin shugabanci na waɗanda Allah ya ba su amanar su gyara ƙasa. Shugabanni a ɓangaren siyasa da mulki da jagorancin al'umma, Allah ya ɗora musu amana, musamman kuma waɗanda sai sun rantse da Alƙur'ani ko su rantse da Allah ko su ce wa al'umma za mu yi mai kyau, kuma mutane su gaskata su akan tsakaninsu da Allah suka faɗa. To Allah ce waɗannan mutane su ji tsoron Allah, kar su mai da Allah ya zama shamaki tsakaninsu da mutane don su cuci mutane. Kar ka cuci mutane da sunan Allah. Shine wala taj'alullaha 'urdatan li aymanikum. Kar ku sanya Allah ya zama tsakaninku da rantsuwa. Ka rantse da Allah za ka yi daidai, ka rantse da Allah za ka yi adalci. A hukumance aka yarda da kai saboda ka ce Allah. Mutane suka yarda da kai saboda ka ce Allah. Allah ya ce kar ku sa Allah ya zama a tsakaninku da abin da za ku yi kuma ku zo ku yi barna. An tabarru, kar ku ce za ku bar yin daidai. Wa tattaku, kar ku ce za ku bar kyautata alaƙa tsakaninku da Ubangiji na taƙawa. Wa tuslihu bainan nas, kar ku ce za ku daina gyara da kawo daidaito a tsakanin mutane. Kar ku yi amfani da sunan Allah ku cuci bayin Allah. Wannan ita ce amanar Allah ta farko akan duk wanda Allah ya bashi shugabanci. Kuma da wannan ne ake gyara ƙasa. Duk mutumin da Allah ya bashi wani nauyi na al'umma, sai ya tuna da cewa akwai ranar da zai tsaya gaban Allah, a tambaye shi tun daga ranar da ya rantse da sunan Allah har zuwa ranar da tenuwarsa ta ƙare. Yana tuna da inda Allah yake cewa kar ka yi amfani da ni kuma ka yi cuta. To sai mutum ya sa Allah a zuciyarsa, ya kyautata tsakaninsa da Allah kuma ya kyautata tsakaninsa da mutane, to wannan ya fita a wurin Allah. Ba wanda yake iya 100%, amma iya abin da ɗan adam zai iya, sannan iya abin da ofis ɗinka ya baka powers ɗin abin da kai za ka iya executing, to a iya nan kan iya kansa ne Allah zai maka hisabi. Kar ka bi abin da ranka yake so, tunda sunan Allah kai amfani da shi ka hau kai, to ka bi abin da Allah yake so. Kar ka sa sunan Allah a wajen neman mulki a wurin mutane, ka sa sunan Allah a wajen rantsuwa kafin ka hau mulki, kuma daga baya ka ajiye Allah a gefe ka ce za ka yi abin da ranka yake so. A'a, fala tattabi'il hawa. Allah ce kar ka bi abin da ranka yake so. Wannan Allah yana gaya wa annabi Dawud ne. Kana tsammani annabi da ake ma wahayi ba a bashi dama ya zaɓi abin da yake so ba, kai Allah zai barka ka yi yadda kake so? A'a, ka yi abin da ya dace da mulkinka, ka yi abin da Allah yake so. Shi yasa Allah yake so mulki a haɗa shi da taƙawa. Yas'alunaka 'anil anfal, qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu. Ku yi taƙawa kuma ku yi gyara, saboda gyara sai an haɗa da taƙawa. Allah maɗaukakin sarki baya son wanda ya fara mai kyau a farko daga baya canza yi mummuna, kamar yadda Allah baya son wanda ya samu akwai kyau shi kuma ya sa ya yi mummuna. Duka biyun Allah ya hana. Shine wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kuma duk wanda ya haka Allah baya son sa. Kuma gara Allah ya soka mutane su kika, su ki zaɓenka, akan Allah ya kika mutane su soka. Saboda duk mulkin da kai wa mutane, ba za ka samu mutane su iya biyan ka wahalar da ka sha a kansu ba. Ko zalunci mutum yake yi,
wallahi wahalar da take cikin mulki idan da talaka za a buɗe masa ita wallahi ba zai dai karɓa ba. Galibin masu mulki suna kwaɗayinsa saboda Allah ya yi wa mulki wani abu ne na shafe shi da sa ƙwaƙwalwar ɗan adam ta ji tana so. Amma inda ba don Allah ya sa fitirar ɗan adam tana son shugabanci tun a farko Allah ya sa wa ɗan adam ba wanda zai karɓi shugabanci. Allah ya sa rayuwar duniya dole sai an samu shugaba. Kan kawo gyara bayan kai kokari ka gyara naka to ka jira wannan ba gyara a cikin da ba da misali a kunna toci daga na kunna toci sai wuri ya haske ya kamata ka jira wannan ba ya kunna nasa wannan ba ya kunna sai kowa ya kunna a tsakanin ku kafin kwanki ya haske. Amma idan daga na kunna nawa sai kwana jirgin shi wani ba zai yi ba abin da na gamsu da shi ya sa da kunna nawa ba dole wanda ya gamsu da shi ba sai in taya shi da gani. Ba ka muna da bukatar binciken ɗan uwanmu wanda yana daga cikin mataki na farko da zai samu iya gyara ƙasa. Shi ne ka zama mutum na farko maƙocinka da danginka da abokin aikinka kana masa abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuri al-imanu bil nafs. Abu da kake so wa kanka shi ma kana so masa. Amma mutum kana akwai kyashi da hasada da zaman gaba da zaman kishi da zaman jin haushin wani ya samu ni ban samu ba za mu taɓa kawo gyara. Ku kaunaci junanmu ku kaunaci ɗan uwanmu sai Allah ya gane da gaske muke yi sai Allah ya sa kowa mai kunna nasa kunci daga kowa ya kunna shi ke nan za mu samu gyara. Abin da zan faɗa na ƙarshe shi ne idan kowa ya riƙe nasa muka yi ƙoƙarin kawo gyara me zai faru ga yanzu. Na farko halin da muke ci na tsoro wallahi Allah zai cire shi zaka neme shi kansa. Halin da muke ci na insecurity wallahi zaka neme shi kansa. Yanzu idan kana da adalci ɗaya daga cikin manyan manufofin gwamnati shi ne ta tabbatar da tsaro wanda shi ne babban objective ɗin kafa gwamnati ma a Najeriya. Constitution ɗin Najeriya a kuma nuna manufar kafa gwamnati shi ne tsaron mutane da lafiyarsu da rayuwarsu. Haka a cikin Alƙur'ani manufar kafa gwamnati shi ne a tsaye da mutane manufofin rayuwa da manufofin addini. To amma me yasa ba mu ci wannan nasara? Shi ne rashin ƙoƙarin gyara kowa ya ɗauki nasa. Idan da mutum a iya basirarsa zai ce ya kamata a ce gwamnati ta yi kaza don a samu zaman lafiya sai ka ga kamar babu wani abu da za ka iya faɗa wanda ba ka yi. Idan wata gwamnati ba ta yi wata ta yi amma an samu cikakken zaman lafiya duk ƙoƙarin da gwamnati za ta yi don ta samar da zaman lafiya wallahi ba zai wadatar ba sai an samu gudunmawa waɗanda gwamnati take shugabanta. Kamar yadda na ce yau da limamin masallaci da zai ce da ya iya Qur'ani ya iya hadisi zai tabbatar da ayyukan hukunci da aya Allah sai ce kawai ya zama shugaba daga kowa ya yi abu da Allah ya ce kowa zai sa ayyukan hukunci da abu da Allah ya ce zai sa dole sai ka koya wa mutanen ka musu tarbiyyar da za su karbi abu da kashi in ba haka za ka yi ta magana ne sai dai ka ɗauki bakin bindiga da kashi amma ba za ka sa su dole ba. To wannan tsawon duk inda matsalar sa take aiki da mu take ba duk lokacin da tsaro ya yi sai mutum blaming gwamnati. Gwamnati ce take aiko sojoji ko yanzu da su a hannu. Ina tambayar ku. Su wane ne ke kashe mutane a kan hanya? Su wane ne ke kidnapping mutane daga cikin kwata fito? Daga cikin gwamnati ko daga cikin? To ba ku gama gyaran namu ba. Mun bar wani daga cikin ku dan wani a cikin gidajen unguwar mu. Kan wani ne daga cikin unguwar mu shi yadda yake zata ba mu ta yadda na unguwar mu ya gyara shi ba. Kuma yanzu sun taru sun yawa muna jira gwamnati ta kuma ta gyara zai taɓa yi wa yi ba sai kuma mun kaya a cikin gyara. Duk matakin da gwamnati za ta iya wallahi ba ta taɓa sabbin ka ce duk gwamnati kowa ya kasa ba duk wani ya kasa wani ya iya da amma ya gagara saboda mu ba mu ina mu ba. Ga dalili a cikin Qur'ani Allah madaukakin sarki ya ce faman amana wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun.
wanda ya imani kuma ya gyara ba za su kuma alaihi ba za su taɓa yin tsoro ba wala kuma ya zaro ba za su taɓa yin bakin ciki ba ka maganin tsoro da bakin ciki ku shi ne al-iman wal islam mu gyara imanin mu ba to alaka tsakanin mu da ubangiji al-islam alaka tsakanin mu da jarabawa da Allah zai maka idan ka cuci makwabcinka shi ne Allah ya sa kai kuma kanka kana da tsoron titi gwamnati ce za ta sa ka dole da gyara da makwabcinka bayan Allah ya raba ka hukumar da Allah zai maka shi ne idan ka cuci matarka ka cuci ɗayanka baka ba su haƙƙi da Allah ya dora musu ba to Allah zai sa kai kuma za a kama ka ko a kama wani na kai ka biya shi ke da gwamnati za ta iya gyara kuma daga ƙasa don haka dole sai mun gyara ƙasa kafin a gyara ƙasa abu na biyu da za mu samu rukuni wannan shi ne Allah ya yi alkawari zai gadar da ƙasa in dai muna da so mu gyara to Allah zai sa ba wanda zai hau ƙasa sai wanda ya cancanta kuma wanda zai iya da kare Allah zai bashi bara ku kula kuka da wani ya fara duk ɗauka zai iya kasa wani ma ya kasa wani ma ya kasa ya yi iya zai yi kuma ta zai iya amma tun da kuma ku gyara ba sai Allah ya ce to ba zai iya ba ya yi a gari Allah ba mutum sarki ya ce a cikin Al-Qur'ani wala kad katabna fi zabur min ba'di dhikri anna al-ardha yarithu ma ibadiy as-salih Allah ce annal arda yarithu ma wanda za su kaci kasa su more ta bayan wadansu sun bada su kuma su ji dadin ta su ne bayan Allah na gari idan ba ku zama na gari ba za ku taɓa samun gadon kasa ku ji dadin ta abin nan natija ta uku ita ce Allah zai ba ku wilaya shi ne Allah ya ba ku saitara akan al'amura da ɗora madawun iko a kan ku da za ku iya gyara waɗanda kuke gani sun gaya sai Allah ya kwace su ya ba ku saboda kun yi gwaninta a wurinsa idan ba ku masa gwaninta ba to in ya tashi ku azaba ka ɗauka wuta zai fito ta kora ku ɗan uwanku ɗan adam za a kawo ya gasa ku to kai ka ɗauka duk abin da ake yi din nan Allah bai sani ba Allah ya sani duk addu'ar da ake da Allah ba ya ci Allah yana ci ba za ka sabar da Allah ba fi da baya a amfani Allah biya sama da ake me yasa Allah yana so ya mana hukuma ne idan Allah zai mana hukuma kuma ba mala'iku zai kawo su da kulala ba ɗan uwan ku mutane da za su mana kulala kulalar ita ce a cikin ka kulalar ita ce ka nemi haƙƙin ka rasa kulalar ita ce ka cancanta a baka hana kuma su magun Allah suna da yawa wannan shi ne abin da Allah ba wani sarki ce inna waliyya Allah alladhi nazzala al-kitab wa huwa yatawalla as-salihin Allah shi ke cikin al'amarin da kake idan kuma da kake ko kun tsammani Allah zai tuci al'amarin ko kun yi addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku kai lokacin da sun ba da dukkan fara ya tsaki za ku ta addu'a Allah ba zai karɓa ba saboda tuba lokacin addu'a ba lokacin aiki Allah ga mata malan kana cikin ruwa sai ka zauna ai Allah ya ce duk abin da ka tambaya zai baka wa aku min kulli ma sa'altu kana jin kuma sai ka tuba daki kana ya Allah ka sa ku shi ya Allah ina cikin shi ruwa Allah zai karɓi wannan addu'a ba zai iya ba zai iya ba ko sai ba zai karɓa ba da yaya ake yi a daina yin yunwa da take da ku cika da addu'a ake yi yanzu ma abubuwa su ɓaci ko kuna ta addu'a na ba zan koyi ta wani kyau mun saki hanyar ne sai muna ta ce Allah ne aikin namu ne muna ci shi da sunnar sa ba haka ya saba yi ba haka ya saba yi ba ko wallahi ba zai fara haka kana da matashi baka da mata kana kan Allah jahilai suna bulle Allah ka banta kana ta kuka ko wata ba ta yi aure ko ci Allah ai kai wannan nan ne ni ma kan zai je mata bai saba ba ka fito wa Allah ta inda ya saba sai wata abin da ya saba natija ta ita ce za ku samu tsira ko da bala'i ya sauko
Allah ce zai ka saukar da bala'i daga lokaci zuwa lokaci amma kuna gyarawa kuka gane kullum sai Allah ya cire bala'i. Allah ko sarki ya ce wa kana rabbuka min kulli wa ahluha muslimin. Allah ya ce ba ya taba halakar da al'umma in dai mutanen gari suna yi. Natija da kusa da ƙarshe ita ce Allah maɗaukakin sarki duk waɗanda suke ƙoƙarin gyara ba Allah yana gani da komi kuma ba zai zama a banza ba. Karka ce ni yanzu ina yi ka to ayyukan miliyan 100 yaushe za a zo na miliyan 90 yaushe za a zo kafin a ce miliyan 100 su gyara a'a kai ka yi naka ba zai tafi a banza ba. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce inna Allah la yudhi'u ajra al-muslimin. Allah baya tozartar da ladan masu kokarin gyara ko da su kaɗan ne ku yi kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Ai da kaɗan ake farawa haka zuwa yawa. Kar ka ce ni ina gyara ma wanda zai gyara sai ni ma tsaya a zaman irin su. If you can't beat them, join them. Wannan aikin banza da musulunci ba haka bane. Amma da ya kai kadai sai wani ma ya gani ya koyi da kai sauran mutane amma su ba hannu ka take ba amanar kanka ne Allah ya baka. Sannan da jika ta ƙarshe ita ce dukkan mu Allah zai samu sauka. Kuka ɗauki matakin gyara daga sama zuwa tsakiya zuwa na ƙasa wallahi Allah zai mana gafara bayan mutu saboda kuna da kurakurai da yawa. Na sama suna da kurakurai, na tsakiya suna da kurakurai, na ƙasa suna da kurakurai. Amma muna neman Allah ya gafarta mana ko da kuna wahala kuna ɗanɗana kuɗa a nan duniya. Na samun ba jin daɗin sosai suke yi ba. Na tsakiyar ballon kana na ƙasa kowa na shan wahala to Allah na ƙarfi in ma ku ji daɗin nan ba akwai daɗin can. In dai kuna da niyyar gyara ko da ka riga na saka. Haka ba za a faɗi a banza ba. Allah madaukakin sarki ya ce wa in tusbihu wa tattaqu fa inna Allah kana ghafurur rahim. Allah ce in kuka yi gyara ko kuka yi takawa to Allah ya kasance mai gafara ne kuma mai jini. Allah ya gafarta mana, Allah ya cika mu, Allah ya tallafa mana wajen kawo gyara. Abin da muka gagara Allah ka mana da kanka. Abin da za mu iya Allah ka ba mu zuciya da ƙarfi da za mu gyara. Waɗanda ba su faɗaka ba daga cikin Allah ka faɗakar da su. Waɗanda suka faɗaka Allah ka ba su dama. Allah ubangiji ka ɗora dama da jagoranci akan masu riƙe amana. Waɗanda za su kai mu zuwa tukun tsira, waɗanda duk za su iya Allah ka tallafa musu su iya, waɗanda ba za su iya ba Allah kai ma ka kawo su kusa da wuri. Allah ubangiji ka kyautata mana al'amura ka gafarta mana. Wa sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.